ƙasashen Afirka guda 5 da suka fi ƙarfin tattalin arziki. Nahiyar Afirka tana da mutane sama da biliyan 1, sannan tana da ƙasashe guda 54, kuma tana ɗaya daga cikin ƙasashen da take fuskantar haɓakar tattalin arziki a gabaki ɗaya duniya. A wani rahoto da Bankin Cigaban Afirka ya fitar ya nuna cewa ƙasashe 11 cikin 20 wanda za su fi samun haɓaka tattalin arziki a 2024 da muke ciki, 11 daga cikinsu ƙasashen Afirka ne. Amma a halin yanzu ga ƙasashe guda 5 waɗanda suka fi duk sauran ci gaban tattalin arziki ko kuma ƙarfin tattalin arziki. Ƙasa ta farko ita ce ƙasar Najeriya, wadda kuma ita ce ƙasar da ta fi kowace yawan mutane a gabaki ɗaya nahiyar Afirka. Ƙasar Najeriya na da mutane sama da miliyan 200, sannan ita ce ƙasar da ta fi kowace tattalin arziki, wanda a ma'aunin tattalin arziki da ake amfani da shi na ƙasashe wanda ake kira da GDP, wato da turanci Gross Domestic Product, Najeriya na da ƙarfin tattalin arziki da ya kai dalar Amurka biliyan 514. Sai ƙasa ta biyu da ke bima Najeriya, ƙasa ta biyu ita ce ƙasar Masar, ita kuma wadda a kiyasi tattalin arzikinta ya kai dalar Amurka biliyan 394. Sai kuma ƙasa ta uku ita ce ƙasar Afirka ta Kudu, wadda ita kuma a kiyasi GDP ɗinta ya kai dalar Amurka biliyan 334. Sai kuma ƙasa ta hudu ita ce ƙasar Algeria, wadda ita kuma a kiyasi ƙarfin tattalin arzikinta ya kai dalar Amurka biliyan 151. Sai kuma ƙasa ta 5 daga cikin waɗannan guda 5 ɗin ita ce ƙasar Morocco, wadda ita kuma a kiyasi ƙarfin tattalin arzikinta ya kai dalar Amurka biliyan 124. Wannan na nufin cewa waɗannan ƙasashe 5 su ne waɗanda suka fi ƙarfin tattalin arziki a Afirka a yanzu, amma kuma sauran ƙasashe da ke akwai suna samun haɓakuwar tattalin arziki da ci gaba daidai gwargwado. Ana amfani da wannan ma'auni ne na auna tattalin arzikin ƙasa da wasu matakai da dama, wanda daga cikinsu kuwa har da ƙarfin cinikayyar ƙasar da abubuwan da take fitarwa da dai sauransu. Idan aka yi amfani da waɗannan ba yana nufin jimillar tattalin arzikin da ke akwai a ƙasa ba, ko kuma ya nuna iya samun kuɗin kowane mutum a ƙasar. Zai iya yiwuwa haɓakuwar tattalin arziki ya iya faruwa a wata masana'anta kamar yadda ake rarraba su, ya Allah zai iya zama akan kimiyya ko fasaha ko kuma haƙo mai da dai sauransu. Amma dai wannan ma'auni da ake amfani da shi yana nuna ƙarfin tattalin arzikin ƙasa ne. Nahiyar Afirka ta fi kowace nahiya yawan matasa, kuma a dukkan kiyasin da ake amfani da shi, ya Allah na Bankin Cigaban Ƙasashen Afirka, Africa Development Bank, ko kuma na matakin Majalisar Ɗinkin Duniya, duka na nuna cewa hasashen da ake yi ƙasashen Afirka za su ci gaba da samun haɓakuwar tattalin arziki, wanda a zuwa shekarar 2050 ƙasar Najeriya ma za ta iya zama ta 4 ko ta 5 a gabaki ɗaya ƙasashen da suka fi kowane haɓakuwar tattalin arziki a gabaki ɗaya duniya.